أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن وعلى أمم صلى الله عليه وسلم مركي أن لو أن حال مكتك نزافي إذا ما من الهري إذا ما من رحمة إذا ما من يافيا cutukar da yake ciki Allah ya kare mu, Allah ya isa mu gama duniyar lafiya. Jama'a ko yana kallo zaka shashayin ka duka shika kamu, kowa ya san halin da ake ciki na miyagun akidodi da matasa mara imani da masu fita mijiya su fada zance a jini su taba Allah, su taba manzonsa, su taba sahabai da sunan ajini da sunan da'awa. Mutum da bai karatu ba, bai zama da malamai ba, malamai na rubaniyun za ki cuce shi. Mutane neman suna suke, ko za su yi ridda, ko da za su bar ajini su yi suna za su yayi, ba Allah na gabansu ba mafi yawa. Amma wallahi, summa wallahi, summa wallahi, inna rabbakum la bil misad, Allah yana jiran kowa wanda suke shiga shanan ajini, atta yara wanda suka yi ridda, ƴaƴan arewa abun tosai. Yaro fada ya ce wa ma cin suhur shi ke sababin mutuwa mutane, ya riga ya ridda ya zama dan bature har isam dama iftuku mijiya isoki Allah, isoki ajinin Allah. Dan arewa baki mutum wanda mace bakan mace ne cikinta ya zubare ta wajen kazanta, ka ga yaro ina taba Allah da manzonsa saboda na gira ne ba wanda yake tunkare shi a wani wuri ya fada wannan ai ba zai kwana ba. Amma ina fada izagi Allah, izagi ajinin Allah, izagi ibadan da Allah ya ce ai ina nan. Baki mutum da baki mace ta haife ta farki mace zuba da shi, shi ne zai fito wannan iskanci kuma ko yana zuba masa ido. Allah ya isa. Fitowa ya ce cin abincin suhur da ake yi, wannan ya matashi ko wanda ya taba yin wannan, alhamdulillah mai na annu yanzu da loyoyi masu albarka da wayansu ƴanwa masu kishi sun sa yanzu ina annu jami'an tsaro. Ai ko kira kama wannan yaron kuma da ya fito konan nan yake zagi ajinin Allah, cewa cin suhurin abincin suhur ne shi ne sababin mutuwa wayansu da yawa. Wai shi bature ne yana da ilimin lafiya, ina farfada min da ya ganda min tun da ba su daina ridan ba, mu kuma zan daina musu ba. In ka yi ridda kama bakinka a gidanka, ko bature baya suke harshensa ya zagi a jinin Allah, kafiri ne shage ne mu matansa. To ta kaka ku ƴaƴan musulmi kuka yi ridda, ku zo ku tunkari Allah, ku zaga, ku zagi a jinin nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku zagi al'ummanku don neman suna. In ku isa ku ba da adresinku, ku fito karara ku ce ku ne wani, kuna wurin kaza, ku zaga, kar ku boye. Amma za ku gani Allah yana tare da mu. Wanda ta yi tambaya cewa ƴar mijinta su tattauna abubuwa na sirri, sai ta kwaso ta je ta gaya wanda aka tattauna a kanta. Daga baya labari ya koma gunta, amma ta doki mataki saboda Ramadan, ta turo uwanta sun je an zazzau an ba da hankura, amma yanzu ita ba ta yadda ba, har yanzu tana yin rashin, ba ta yi zumunci ba. To kai ma ai gaisuwa za ku ringa yi, ba wanda ya ce ku koma ku zama kamar na da, tun da abun ya shige ta ba za ta fara, ba za ta sake ta amince maki ba. Ya kamata abinda ita ma tana kafa-kafa da ke ne, saboda ba za ta yi amince ta ɗauko ku zama aminai ta kwaso ma labarin mutane ke zaki fada. Ke kuma alhamdulillah tun da kin san Allah, kin yi ƙoƙari, kin tura maman na, kin zo kun ba ta hankuri,
kun haɗu gaisuwa musulunci za ku yi, amma wai ba zance a koma abokanai kamar da ba, wannan ba zai yi ba. Ba za su ba da ita ban kun haɗu ku gaisa na musulunci, shi ne shawarar zan ba ki. Allah ya sa mu dace. Tambayan da wani danwa mu ya yi cewa ko wasu ‘yan uwa wanda suna taro su jam su yi wasansu su tashi, amma suna kiyaye dokokin Allah, an kira sallah za su tashi, ko kuma jam na ba caca suke yi ba, kuma ba sa saba ma Allah, wannan nishaɗi suke yi, to wannan ba za a ce haram ba ne, amma lokaci ya kamata kiyaye lokaci, saboda lokaci na da tsada a rayuwa, kar su wuce gona da iri akan bata lokacinsu, kuma ba za a ce haram ba ne, don ba mu da wani dalili an nuna za mu ci abinda suke haram ne. Dai har suna haɗu suna jam suna yi wani lokaci ne don ɗaukakewa, don sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaisa a zaune a cece a hanya, shi ya ce to ai ku daina kar ku zama a kan hanya, sun ce ai ya rasulallah ai ba wurin da muke zaune shi wurin, zama suke su ta zance su su yi abubuwansu a wurin, to shi manzo Allah ya ce in dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su kar ku zauna kan hanya, zaman da suke zance suke da tattaunawa da daukakewa, shi su ce manzo Allah ai ba mu da wurin da muke zaune, ba mu da wurin da za mu zaune, shi na nan wurin abinda suke ba wani abu ake ba, ai zance ne da zaman tare da juna. Ta manzo Allah ya ce indai har ba labuda ba za ku samu wuri ku zauna ba, ta kuke haƙƙin hanya, kar ku yi da mutane, kar ku shiga haƙƙin mutane, ka ga bai hana su zaman da suke yi da hiran da suke da abubuwan da suke yi ba. Wannan shi ne dalilin da su man suna yi jam nasu wasan nasu, wanda bai saba sharaba bai taɓa jinin Allah ba, ban dalilin zan hana su. Dai suna tashi sallah kan lokaci ba wani abu suke yi ba, amma kuma suke yi lokacinsu, kar su mayar da wannan lokacin ya wuce masu, saboda lokaci na da tsada, Allah ya rantsa da zamani na da lokacinsa, bai kamata ba ta shi ba. Allah ya samu dace. Wanda ta tambaye menene turaka, turaka ai ba haram ba ne, wajen da mutum ya ware ne bayan ga zauna da iyali wanda take da rana a wurin, ba wani abu ba ne na haram, turaka ai ba haram ba ne, da yara an ware wuri ne wanda miji ya ce to wurin shi ne da zai ringa zama da iyalinsa wanda take da rana, ai ba wani laifi ba ne. Allah ya samu dace. Wanda ta tambaya cewa mijinta ina zarginta, kuma al'ali a haka ba haka yake ba, kai mai rashin lafiya ma she gan cewa rashin lafiya ba na Allah ba ne, matansa ne ta masa, to irin yawan waɗannan mutanen ya kamata a nemo dangin da zauna, domin bai kade ta Allah ba, bai zabi Allah ba, waɗannan zai zo ci ne dangi ne, duk in ya mutu zai hada ki da dangin cewa kai ka kashe ci, a samu ‘yan uwanka ‘yan uwan naki da ‘yan uwansa a zauna tattauna, a nuna masa rashin lafiya daga Allah ne, kuma wanda yake tumanki ba ki san shi ba, in ba haka ba wannan wurin ba wurin kirki ba ne, ba zaman ce kiwon kirki ba ne, babu rahama cikin wannan wurin, tuhuma ce wanda zai zama muku sababi da rabuwan ku karshe ba zai kyau ba, zai lalace sunanki da cewa mai ya ce kaza kaza tunda bai san Allah ba. In yanda ka bar haka yake, to a nemo dangi a tattauna da ku a shirya wannan abu kafin Allah ya abin da zai yi. Allah ya samu gama lafiya.